الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو ترى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما أمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. وإذا قيل لهم اتبعوا ما نتبع ما عرفنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله كنتم إياه تعبدون. الحمد لله وكفى وصلوات الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفاء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله سيد الورى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو الهميس 20 دبيو رمضان هجرة تدبودة 44
daidai da 13 ga watan hudu shekara ta 2023 za mu gabatar da tafsirin farkon suratul fatir a yau insha Allah annan karatun yana dauke da bayani akan siffar Allah al-Fatir بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير الحمد لله فاطر السماوات والأرض فرقا سورة فاطر الله مدوكي يفارة دقوديا يفارة دقباتة دقوديا مكانسا الحمد لله وديا تاتبتك الله وسي الله مدوكي يبين وتسبس مجرم فاطر السماوات والأرض wannan kalma tana da fassarori guda biyu kuma wadannan fassarori sanin su abu ne muhimmi saboda kowace fassara ta inganta idan aka ce fatiris samawati wal ardi me ake nufi Allah ya tabbatar da godiya ma kansa alhamdulillah to sai yayi ma kansa yabo a farkon sura ka tabbata wannan yabo tana bayyana mana wata siffar Allah mai girman gaske domin yana yaba ma kansa akan wannan siffa wannan siffar ita ce fatiris samawati wal ardi fasara guda biyu ne fasara ta farko idan aka ce alhamdulillah godiya ta tabbata ga Allah fatiris samawati wal ardi wanda ya tsaga halittar samai da ƙasa wanda ya tsaga halittar samai da ƙasa wannan fassara ta farko ingantacciya ce me yake nufi da fatiris samawati Allah wanda ya tsaga halittar samai da ƙasa wannan tambayar tana da girma a duniya har zuwa yau masana sukan yi tambaya wai shinya akai duniya wannan tambayar tana yaduwa hatta ga malamai yaya akai halittar duniya to babu shakka wanda ya halicci duniya dai shine Allah to shine Allah madaukaki yake yaba ma kansa akan wannan siffa Allah wanda ya tsaga halittar samai da ƙasa saboda haka idan aka ce fatiru mai tsagawa kuma wannan fassara ingantacciya ce saboda dalilai kamar guda uku dalili na farko a suratul mulku farkon sura alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqan ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت الله يجي بذاك تبغانو واتو جارة أهل تر الله با أتي نمبر يبا سيجي فرجع البصر هل ترى من فطور كاغا أنسى مانر وانن كلمة الفاطر دمانر وطاق مزاقاوا سبود الله يجي كساك دوب سما ko zaka ga wata tsagu zaka ga wani tsagu a sama don haka futur yana nufin ashuququ dalili na biyu wannan dalili na farko kenan kaga wannan aya tana fassara wannan aya saboda ka fassara alqur'ani da alqur'ani ita ce fassara mafi inganci ita ce fassara mafi daraja na'am fatara mafi daraja akwai dalili na biyu Allah madaukaki yace idhas samaa'un shaqqat
wannan fassara ce ga wata ayar kuma idhas samaa'un fatarat kaga Allah ya ce idhas samaa'un fatarat me fassaran in fatarat in shaqqat saboda ka sai zama idhas samaa'un shaqqat fassara ce ga idhas samaa'un fatarat duk ma'anar su guda ne Allah madaukake yana cewa idan sama ta tsage idan sama ta tsage wannan tsagewar nan gaba ne zai faru amma wancan da Allah yake magana akan fatiris samawati wal ardi shi ya tsaga halittar sama da ƙasa da babu sama babu ƙasa Allah sai ya tsaga to sai dalili na uku wanda fahimtar sahabban annabi Muhammad kenan fahimtar sahabban manzon Allah kenan domin dama da dai a ce an samu hadisi da annabi ya fassara wannan ayar kai tsaye to babu wani ja-in-ja babu bata lokaci da ka zo sai kai fassara manzon Allah sai ka wuce amma annabi bai fassara ba saboda haka tunda annabi fassara ba ana la'akari da na daya yanda alqur'ani ya fassara wannan kalmar shi da kansa tunda an ce fatiris samawati wal ard me ma'anan fatiri to sai aka samu a suratul mulk ayata uku Allah madaukake ya ce farji'il basara hal tara min futur kaga ya tabbatar da tsagewa ne na biyu idhas samaa'un fatarat aka sake samu idhas samaa'un shaqqat sai zamanto in shaqqat fasara ce ta in fatarat ashe kenan al futur anan yana nufin tsagewa to sai na uku fahimtar sahabban manzon Allah saboda sahabbai su suka yi zamani da annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka ce sahabbai sun yi fahimtar kalma babu shakka wannan fahimtar tasu ita ce mafi inganci domin larabcin alqur'ani larabci ne na zamanin manzon Allah yanda sahabbai suka fahimci larabcin nan wannan fahimtar ita ce mafi inganci to an samu hadisai masu dimbin yawa na farkon su ita ce riwayar Aisha Allah ya kara mata yarda Aisha ta ce inna nabiyallah kana yaqumu min al-layl annabin Allah ya kasance idan dare yayi yana miƙewa yayi ta sallah shine yaqumu min al-layl tana nufin yaqumu bis-salati min al-layl shine ma'anar qiyamul layl idan ka ce qiyamul layl tsayuwar dare ana nufin tsayuwar sallah a dare tace annabi yana tashi a cikin dare ya dinga sallah hatta tatafattara qadamahu kaga an samu magana tayi amfani da wannan kalma hatta tatafattara qadamahu kaga kenan har sai kafafun manzon Allah sun tsatsage she kalmar fatiru a fahimtar sahabban manzon Allah tsagewa ne to shine Aisha tace ma annabi sallallahu alaihi wasallam lima tasna'u hadha ya rasulullah dan me kake haka ya manzon Allah wa kad ghafara Allahu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara baya ga cewar Allah ya gafarta maka laifin gaba ya gafarta maka laifin baya dan me zaka wahal da kanka kada sai annabi ya ce afala uhibbu an akuna abdan shakura idan amin gafara tashe bai kamata in zama bawa mai godiya ba to shine Aisha tace annabi bai daina ba in ya tashi dare yana sallah kafarsa tsagewa take ka san ko ba za ka samu mai irin wannan ibadar ba sai manzon Allah wanda zai tsaya har sai kafarsa ta tsage saboda dadewar tsayuwa falamma kathura lahmuhu wannan kalmar da ta faɗa malaman hadisi suna cewa ba wai tana nufin annabi yayi jiki ba kathura lahmuhu sai ka dauka tana nufin yayi jiki yayi kiba a'a abinda take nufi asanna rasulullah daga karshe shekaru sun kama manzon Allah sai annabi ya samu shekaru da shekaru suka zo jiki kuma ya gaji jiki ya gaji saboda haka ba zai iya wancan dadewa da yake yi a lokacin da yake da
yake da kuruciyarsa ba to duk da haka manzon Allah bai daina ba saboda Allah bai san mutun ya fara aiki kuma daga baya ya daina to abinda annabi yake yi salla jalisan sai yayi sallar sa a zaune yana zaune zai yi ta karatun abinda ya saba karantawa fa idza arada an yarka idan ya gama karanta yadda ya saba kamar misali inda ma ya saba yin aya 100 a raka'a guda to zai karanta waɗannan ayoyi 100 a zaune sannan sai ya miƙe fa idza arada an yarka qama fa qara'a wa raka'a sai annabi ya miƙe sai ya dan karanta aya 1 ko 2 sannan sai ya ruku hadisin Aisha yana sahih al-Bukhari babu li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika inda Imam Bukhari yake tafsirin wannan aya hadisi na 4836 haka nan sahih Muslim babu iksar al-a'mal wal ijtihad fi al-ibada mudage wa ibada wannan shine abinda Imam Muslim yayi babi akai mudage ta wajen ayyukan alkhairi mudage ta ibada shine hadisi na 2820 to ba ita kadai bace akwai al-mughira bin shu'ba shi ma hadisin sa yana sahih al-bukhari kuma babi guda al-imam al-bukhari ya kawo ga hadisin aisha ga hadisin al-mughira bin shu'ba yace in kana nabiyyu la yaqumu li yusalliya hatta tarimu qadamahu annabi yana tashi yayi sallah har sai kafafunsa sun kumbura ausakahu ko kuma kwabrinsa akwai riwayar da ta zo da wannan mutum yana tsaye saboda dadewar tsayuwa har sai kafar ta kumbura zai yi ya ka samu irin wannan mutumin wanda zai kusanci ma ibadar manzon Allah Allah ka samu iya koyi da shi za a ce ya rasulullah afal me yasa kake wahala sai annabi ya bada amsa afala akunu abdan shakura ashe bai kamata in zama bawa mai godiya ba to a riwayat al-imam muslim hadisin al-mughira bin shu'ba ya zo da wani lafazi kuma bayan a riwayar al-imam bukhari yace hatta tarimu qadamahu a riwayar al-imam muslim yace hatta intafakhat qadamahu intafakha da tarimu duk sai zama ma'anar su guda ne annabi in ya tsaya sallah kafafunsa suna kumburi faqila lahu aka ce atakallafu hada kana irin wannan wahala ma kanka kana wahal da kanka haka wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara kai da Allah ya gafarta ma laifin gaba da na baya fa qala sai annabi ya ce afala akunu abdan shakura ashe bai kamata in zama bawa mai godiya ba hadisin Aisha hadisin al-Mughira bin Shu'ba game da dadewar sallar manzon Allah dadewa a sallar da annabi yake a cikin dare wadannan hadisan muttafaqun alayhima hadisai ne da suke sahih al-Bukhari suna sahih Muslim hadisai ne ingantattu babu shakka annabi idan ya tsaya sallah kafafunsa suna kumbura wannan riwaya guda kenan kashi daya sannan akwai kashi na biyu shine hadisin Abu Huraira hadisin Anas akwai Abu Juhaifa shine Wahab bin Abdullah akwai An-Nu'man bin Bashir akwai Abdullah bin Mas'ud akwai Abu Salama bin Abdul Asad al-Makhzumi waɗannan duka sun ruwaito wannan hadisin kashi na biyu a su kuma ayatu suke cewa lokacin da Allah ya saukar da inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara a lokacin da Allah ya saukar da suratul fath ga annabi sallallahu alaihi wasallam kama sai manzon Allah ya kama tsayuwar dare hatta intafakhat qadamahu kaga wannan riwaya ta biyu ma ta tabbatar da wannan sai da kafafun manzon Allah sawayen shi sai da sawayensa suka kubura to faqalu anan ba Aisha bane
صحابين نوجي سكت يا رسول الله تفعل هذا كان ين هكا وقد غفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر باي كچور ان غفرت ما ليفن غبا ان غفرت مك ليفن بايا قال سيما الله يجي افلا اكون عبدا شكورا اشبي كما تنزو باوا مي غوديا با kuma wannan riwayar mata inganta kaga ya gode cewa sahabbai da suke waje suna da tabbacin abin da ya samu annabi abin da ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tsananta ibadar da yake yi kuma wannan tsananta ibadan ya samu umurnin Allah kuma sai ya zama amsa guda annabi yake bayarwa duk wanda zai tambaye shi me yasa kake irin wannan wahala sai manzo Allah ya bai kamata in zama bawa mai godiya ba to daga nan sai malamai suka gane ashe ita godiya ba da baki kadai ake yin ta ba ai idan da baki ne annabi sai ya ce Allah na gode sai ta kwanciyar sa a sai annabi ya ce ashe bai kamata in zama bawa mai godiya ba wannan ya nuna maka me godiya ba da baki kadai ake yin ta ba to dalilin haka yasa malamai da suka yi nazarin alqur'ani sai suka gane ashe godiya iri biyu ce wannan zaka gansha madarijus salikina a juz'i na biyu shafi na 246 inna shukra yaqau bil jawarihi idan aka ce ashukuru godiya ce amma wace irin godiya ba ta baki bane idan aka ce ashukuru ni da kaji Allah yana cewa washkuru lahu ba wai ku yi mar godiyan da baki bane a aikace ne saboda me saboda annabi yana gode ma Allah a aikace bil jawarihi dan haka godiyar Allah ta jiki ita ce ake kira ashkuru wal hamdu yaqau bil qalbi wal lisani amma godiya ta alhamdu fa da harshe ake yin ta da kuma zuciya da harshe ake yin ta saboda haka idan aka ce ka gode ma Allah godiyar alhamdu wanda shine muke yin sa'o sallah godiyan harshe ne alhamdulillahi rabbil alamin amma idan aka ce ashkuru godiya ce ta jiki wanda ana son jikinka ya nuna ma Allah cewa ka ji dadin ni'imar da ya maka kuma kana godiya ga wannan fasaron farko kenan ga wannan sura wannan aya ta farkon wannan sura alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tsaga halittar sama da ƙasa kuma zaka ga wannan fassaran chip daidai al-tafalluga ya zo ta fassaran Ibn Farisa al-tahim maqayidus lugha yace fatara aslun sahihun yadullu ala fathi shay'in wa ibrazihi asali kalmar fataha in fatara dan yace fatiris samawati asalin kalmar fatara ma'ana tana ishara ne ga bude abin da yake rufe kamar Allah yana tabbatar mana sama da ƙasa a rufe suke sai Allah ya bude shine ya tsaga da can a hada suke sai Allah ya tsaga to shine ibnu farisa wanda wannan malami yana magana a littafin maqayisul lugha yace min zalikal fitr min as-sawmi shi yasa ake kiran bude baki al-iftar dan kalma ce ta fatara minhu ukhidha fituru sa'imi daga nan aka samu wannan kalma ta al-futur shine abinda zaka yi bude baki da shi koko al-iftar li'annahu yaftahu fahu bude baki abin saboda sai ka bude bakinka kafin zaka ci abincin to sai zama kalmar aka dauko ta daga wato cikin kalmomi na larabci wanda yake da alaka da wannan shine fatara fa yakunu ma'nahu al-ikhraj wannan yazo al-littafin al-asma' wa sifat na al-imam al-bayhaqi shi ma ya tabbata da wannan fassara kitab al-asma' wa sifat littafin tauhidin al-imam al-bayhaqi شافي نشر النشدة يأتي الفاطر فاتق المرتتق
saboda kai naka ce ma Allah al-Fatir ana nufin wanda ya tsaga abinda yake hade sai ya tsaga shi to kuma zaka gani a suratul anbiya aya ta 30 Allah madaukake yace awalam yara alladhina kafaru السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون كاغا يزو دي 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 فسارا أبين دي الله يفدا سورة الأنبياء آية 30 أولم يرى الذين كفروا شو وانا نسوك كافر شي باسو غني Allah ya tambaya saboda ya san kafirai sun sani wannan shi ake cewa big bang theory ai mafi yawan wadanda ke da wannan theory kafirai ne shi yasa Allah ya ce awalam yara alladhina kafaru shin kafirai ba su gani shin kafirai kaga ba a ce mu'minai ba shin kafirai ba sa gani anna samawati wal arda da sammai da ƙasa kana taratqan da amanna suke a cure fafataqnahuma sai muka tsaga su kaga kenan Allah yana fassara kalmar fatiris samawati ya fassara wannan kalma a suratul anbiya waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun shine Allah ya ce shin ba za su yi imani ba babu shakka wannan theory zaka samu kafirai da yawa sun yarda da ita kafirai da yawa masana kimiyya mai asalin duniya ta su ce an taba samun wani babban fashewa a tarihi shine big bang wani abu ya fashe shine fashewa mafi girma da ya fashe shine sai aka samu sararin samaniya wanda ake kiran sa universe kaga da kenan abu ne guda a cure daga ba sai Allah ya bude shi ya bare ya tsaga shi wannan shine ake kira fatiris samawati Allah mai tsaga sammai kaga kenan anna samatu wal arda kanata ratqan fa fataknahuma wannan fassaran daidai ne yanda kaji yazo daga Abdullah ibn Abbas yana cewa ana bi zalika abinda Allah yake nufi inna samawati wal arda sammai da ƙasa kanata multasiqataini ada amanna suke ففصل الله بينهما بالهواء سي الله يا رب تكانونسو ده سرارن سمانيا شيسا اكا سامو سما اكا سامو قسا اكا سامو تورالي ا تسكاني واتو دا كان ابو داي ني سي الله يا تساغا wannan tsagawan dalilin sa aka samu taurari aka samu kasa aka samu sama wannan kaga yazo karar a cikin alqur'ani farkon suratu fatir sannan kuma ga wannan aya ta 30 ta suratul anbiya wato abin da ke nuna mu'jizar alqur'ani Allah ya san kafirai da su sani shine yake tambaya bai ma tambayi mu'minai ba saboda shi mu'mini baya ƙaryata Allah awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fa fataqnahuma shin waɗanda suka kafirce ba su gani da can sammai da ƙasa sun kasance a manne sai muka bare tsakaninsu Allah ya ce shin waɗanda suka kafurta ba su gani kaga yana magana ne ma da kafirai kuma yau in ka duba zaka ga theory na big bang kafirai suka yayata shi musulmi bai ma damu da wannan theory ba saboda shi ya riga ya san akwai Allah kafin ma a samu sama a samu ƙasa na haka wannan bai dame shi ba amma kafirin shi kullun tunani yake wai ya aka samu sama aka samu ƙasa su suka yi kansu to sun dai yadda an samu wani fashewa na farko sun tabbatar an samu wani abu ya fashe da farko wanda shine big bang to amma hubu sai da akwai wanda ya fasa din ba wai abin da kansa ya fashe to kaga wannan magana ce ta mara tunani ya za a yi abu ya fashe da kansa shine ma'anan godiyar da Allah ya makansa fatiris samawati Allah shi ya tsaga sammai da haka babu wani abin da zai fashe babu wani abin da ke sarrafa kansa to wannan ya tabbata fasara ingantacciya
don haka idan zamu fassara wannan aya alhamdulillah godiya ta tabbata ga Allah fatiri mu ce fatiqis samawati wal ardi fatiqis samawati wal ardi Allah wanda ya tsaga sammai da ƙasa me yasa muka dauko kalmar fatiqi saboda Allah shi ya kawo ta a suratul anbiya awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma kaga kenan ya zama fatiqu shine fatiris samawati Allah wanda ya tsaga halittar sammai da ƙasa wannan fasara ingantacciya ce babu shakka to sannan na biyu wannan fasaran dana daga cikin bayanin al-Imam al-Khattabi ya dauki wannan fasara al-Imam al-Khattabi babban malamin sunna ne shekarar 1056 rabuwansa da duniya Allah ya mishi rahma yace al-fatiru huwa alladhi fatara al-khalqa me yake nufi da fatara al-khalqa ibtada'a khalqahum idan aka ce alhamdulillahi fatiris samawati godiya ta tabbata ga Allah fatiris samawati wanda ya fara halittar sammai da ƙasa saboda ka duk wata halitta da ka sani Allah shine farko shine wanda ya fara yinta shi ake nufi da fatiru wato alladhi ibtada'a khalqahum me yasa aka dauki wannan fassara na cewar fatiris samawati wal ard wanda ya faro sama da ƙasa wanda ya faro maimakon wanda ya tsaga su sai ya ce ai akwai suratul isra'i in ka dubi zaka ga wannan fassara ma ta zo to ita ma kaga kenan samu hujjanta daga alqur'ani ayata 49 zuwa 51 suratul isra wa qalu a idza kunna idhama قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينقضون إليك رؤوسهم ويقولون متى هو قل عسى أن يكون قريبا وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا كافرين سكي قيوا النبي صلى الله عليه وسلم سنة شواء إذا مكذا مكسو سوا ورفاتا مكذا مرد الدقو هل ترمتاكاري نام نجكي يا ربي inna lam ba'uthuna khalqan jadida yanzu mu din nan ne za a tada mu a sabuwar halitta suna mamaki shin sai Allah ya ce ka gaya musu qul kunu hijaratan aw hadida in kun mutu ku zama karafa ko duwatsu inji Allah in kun mutu ku zama hijaratan duwatsu aw hadidan ko karafa kaga dutse da karfe dai ba za su canza ba ko Allah ya ce aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum imma akwai wata halitta da tafi karfi tafi dutse karfi to idan kun mutu ku zama wannan halitta Allah zai sayata da ku al'amarin Allah ya wuce shakka shine Allah ya ce fa sayaquluna man yu'iduna za su ce waye zai dawo da mu kulka ba su amsa alladhi fatarakum awwala marra fatarakum kaga mun samu kalmar fatiru alladhi fatarakum wanda ya somo ku ya faro ku awwala marra a karan farko saboda kai sai al-Imam al-Khattabi ya ce ma'anar wannan guri alladhi ibtada'akum wanda ya faro halittan ku saboda kai idan aka ce alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi godiya ta tabbata ga Allah wanda ya faro halittan sammai da ƙasa kaga an samu fahimtar babban malami kuma ya kafa hujja da ayar alqur'ani akwai wani malami wanda ke bayansa sun yi zamani daya
amma ya riga shi rasuwa ana kiransa al-Husayn bin Hassani al-Halimi shi shekarar sa 1041 rabuwan sa da duniya yau shi ma ya tabbatar da wannan fassara yana cewa alhamdulillah fatiri samawati wal ardi ma'anatta godiya ta tabbata ga Allah wanda ya faro halittar samai da ƙasa zaka gani a kitabul asma'i was sifatuna al-imam al-baihaqi yana babu jima'i abwab dhikr al-asma'i inda al-imam al-baihaqi ya tara sunayen Allah yana magana akan sunayen Allah daban-daban in ka dubi shafi na 40 yace wa min hadha qawluhum saboda haka yasa larabawa tun a jahiliya suna magana zaka ji balarabe yace fatara nabul ba'iri fatara nabul ba'iri yana nufin hakorin raƙumi ya fito hakorin raƙumi ya fito kaga yana nufin farkon bayyanan sa kamar yaron raƙumi kenan larabawa suna fadin wannan kuma duk larabawa an riga an sani wato idan aka ce fatara nabul ba'ir ma'ana suna fadan sa awwalu ma yatlu farkon lokacin da hakorin raƙumi yake fitowa a wannan lokaci larabawa suke fadin haka to kuma ita ma wannan fassara ta samu asali daga Abdullahi ibn Abbas babu shakka Abdullahi ibn Abbas yayi fassara mai kamanta duk da cewa wannan riwayar ita ce mafi rauni Abdullahi ibn Abbas yace kuntu la adri ma fatiru samawati wal ardi da farko ban san meye fassaran wannan ayar ba me yake nufi da fatiru samawati wal ardi hatta atani arabiyani yahtasimani fi bi'rin saboda sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya zama gwamna a zamanin sayyiduna Ali na shugabanci Allah ya kara musu yarda a lokacin da Abdullahi ibn Abbas ya zama gwamna yace ni ban san fassaran alhamdulillah fatiru samawati wal ardi ba ana nan sai ga kauyawa mutane biyu sun kawo kara gabana kauyawa mutanen kauye larabawan kauye rigima ta kaure a tsakanin su game da rijiya rijiya ce a tsakanin su rigima ta kawo su gaban Abdullahi ibn Abbas fa qala ahaduhuma li sahibihi to kowa dai yana bayanin sa a gaban Abdullahi ibn Abbas saboda Abdullahi ibn Abbas sai ya ji magana kowa kafin zai hukunci sai dai ya ce ana fatartuha ana bada'tuha sai Abdullahi ibn Abbas ya ce an gama nayi karatu kaga Abdullahi ibn Abbas ya samu ilimi ta balaraban kauye saboda Allah ya saukar da alqur'ani da larabci Allah ya saukar da alqur'ani da harshen larabawa ashe kenan babu wata kalmar da ba za a san ma'anar ta ba to waye ko zai fi iya sanin ma'anar ta sai wanda ke zama a daji wanda harshen sa bai gurbata ba domin idan mutum yana zama a birni ana samun cuɗanya tsakanin yaruka wanda wannan yakan yi ma yare ta aji har ka samu wani yaren ma ya mutu wani yare ya kashe wani yare amma mutanen karkara suna rike da yarensu tun asali to da suka zo da ƙara gaban Abdullahi ibn Abbas wannan sai ya ce ana fatartuha kuma sai ya ce ana bada'tuha kaga ya fassara shi ya fassara alqur'ani bai ma san abin da yi ba sai Abdullahi ibn Abbas ya ce to alhamdulillah na ƙaru wannan ma yana an-nihayat fi qaribil hadis yana mujallal na 3 shafin 457 ibn al-asir ya kawo labarin Abdullahi ibn Abbas haka nan al-imam az-zamakhshari yana da littafin qaribil hadis da ake kira al-fa'iqu al-fa'iqu fi qaribil hadis a juz'i na 3 shafin 127 to kaga kenan mun samu fassarori guda biyu kuma dukkan su suna da hujjoji na ayoyin al-qur'ani da kuma hujja ta sashin fahimtar larabci wanda yake nuna kowace fassara kai tana dacewa alhamdulillah godiya ta tabbata ga Allah fatiris samawati wal ardi wanda ya tsaga halittar samai da ƙasa in kai haka wannan daidai ne alhamdulillah godiya ta tabbata ga Allah fatiris samawati wal ardi wanda ya faro halittar samai da ƙasa kowannensu yana da hujja
to sai dai malamai suna cewa akwai abin lura na farko akwai abubuwan lura kai game da wannan saboda siffa ce ta Allah tabaraka wa ta'ala na farko yana daga bayanin al-Imam at-Tabari da ya kawo a littafin tafsirin sa Jami'ul Bayan wadannan ayoyi suna da kamanni da juna misali farkon suratu fatir alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi to akwai kuma kalmar da take kusa da wannan kuma idan mutum bai hatara ba sai ya fassara su sai ya musu fassara iri daya kalmar al-mubdi'u wanda shine badi'u in ka dubi alqur'ani a suratul baqara Allah ya kawo kalman nan a suratul an'am nan ma Allah ya kawo al-Imam at-Tabari yayi magana game da wannan kalma a littafin tafsirin sa misali a suratul baqara Allah ya ce badi'us samawati wal ardi wa idha qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun kaga idan aka ce badi'us samawati wal ardi anan kuma fatiris samawati wal ardi ai kaga ya kamata a bambanta su saboda me saboda ba kalmomi daya bane kuma ba aya guda bace kowace aya ce mai zaman kanta a can Allah madaukaki yana yabon kansa yace badi'us samawati wal ardi badi'us samawati wal ardi anna yakunu lahu walad wa lam takul lahu sahiba wa khalaqa kulla shay wa huwa bi kulli shay'in alim kaga wurare guda biyu kenan suratul baqara aya ta 117 suratul an'am aya ta 101 wadannan ayoyi guda biyu Allah ya kawo badi'us samawati wal ardi farkon aya badi'us samawati wal ardi a suratul baqara wa idha qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun badi'us samawati wal ardi anna yakun lahu walad sau biyu Allah ya kawo su a cikin alqur'ani to me ake nufi da badi'us samawati al-Imam at-Tabari yace al-mubdi'u shine badi'u al-munshi'u wal-muhdisu wanda ya kirkiro halittan samai da kasa idan aka ce al-badi'u wanda ya kirkiro ma lam yasbiqhu ila insha'i mislihi kaga kenan Allah shi ya tsara idan aka ce badi'u ana nufin mai tsarawa Allah shi ya tsara halittan sama da kasa ba tare da wani ya riga shi ba ashe zaka iya bambanta badi'us samawati da fatiris samawati saboda kowannan su siffa ce ta Allah tabaraka wa ta'ala siffa ce mai zaman kanta idan ka ce fatiris samawati wal ardi siffan Allah ne badi'us samawati wal ardi siffan Allah ne ashe kaga ya kamata a ce an fassara kowanne an bambanta su idan aka ce badi'us samawati ana nufin wanda ya kago halittan samai da kasa saboda haka al-Imam at-Tabari yace walidhalika summiyal mubtadi'u fi ad-din mubtadi'an dalilin haka yasa yake cewa mai yin bid'a mai bid'a ka kirkiro abin da da babu kaga kenan in aka ce al-mubdi'u mai kirkiro wa ko a ce al-badi'u al-munshi'u wal muhdisu wanda ya kirkiro abu ma lam yasbiqhu ila insha'i mislihi al-hali ada babu irinsa shine ma'anan badi'u wa kadhalika kullu muhdasin fi'lan aw qawlan lam yataqaddamhu fihi mutaqaddimun fa innal araba tusammihi mubtadi'an al-imam at-tabari yace haka duk wani abin da ya zama an kirkiro shi ada can babu sai aka kirkiro tun kafin zuwan annabi Muhammad larabawa suna amfani da wannan kalma ta bid'a karka dauka kalmar bid'a sabuwa ce annabi ne yazo da ita a'a kalmar bid'a larabci ne al bid'a larabci ne kuma akwai ta tun kafin zuwan manzon Allah larabawa suna mu'amala da ita ina ka ce al mubtadi' ana nufin wanda ya kirkiro abun da babu shi a da to kaga an samu siffofin Allah tabaraka wa ta'ala guda biyu
idan aka ce badi'u samawati al-imam abu hayyan mi tafsirin al-bahrul muhit Allah ya masa rahma inka dubi tafsirin al-bahrul muhit na wadannan ayoyin suratul an'am aya ta 111 badi'u samawati wal ardi sai yace ja'at fil khalqi ala shaklin mubtadi'in lam yasbiq nadhiruhu abinda yasa Allah yace badi'u samawati Allah shi ya kirkiro halittar samai to yana nufin ada babu wani abin da yake kama da halitta irin wannan na sama wanda wannan shi yake kawar mana da korafin wasu masana kimiyya da suke cewa ba mamaki kafin wannan universe din da muke ciki akwai wata universe wannan ƙarya ce Allah ya ƙaryata saboda me yace badi'u samawati wal ardi idan aka ce badi'u kuwa ada babu irin sa ada babu irin sa saboda haka waɗannan samai da ƙasa Allah bai yi irin su ba su kadai ne kuma ba koyo yayi ba wannan shi yasa ake kiran sa al badi'u wannan yana tafsirin al-kashaf na al-imam az-zamakhshari yana juzu'i na farko shafi 306 tafsirul bahr al-muhit mujallal na farko shafi na 364 haka ma tafsirin ibnu ashur shine at-tahrir wa tanwir a juzu'i na farko shafi 686 yace al-badi'u mushtaqqun min al-ibda'i wa huwa al-insha'u ala ghairi misalin an kirkiro abu ba tare da an kwaikwaye shi daga wani waje ba fa huwa ibaratun an insha'il munsha'ati ala ghairi misalin sabiqin Allah ya yi halittar sa ba tare da an samu wani misali irin wannan halittar ada babu shi sai Allah ya fito da shi wa zalika huwa khalqu usulil anwa'i Allah shi ya halicci tushe asalin komi asalin komi Allah shi yayi shi wa ma yatawalladu min mutawallidatiha duk abin da ya biyo bayan asalin halittar ya zama shi ma halittar Allah ne fa khalqus samawati ibda'un halittar samai kirkira ne wa khalqul ardi ibda'un halittar kasa ma kirkira ne wa khalqu adama ibda'un halittar annabi adam kirkira ce saboda haka kafin annabi adam babu wani dan adam ya kama shi shi yasa Allah ya kawo badi'us samawati wal ardi wato shi ibnu manzur yana cewa ba ma samai da kasa ba duk abin da yake cikin sama da kasa din babu irin sa ada shine ma'anin badi'us samawati wal ardi khalqun nizamit tanasuli ibda'un wa huwa fa'ilun bi ma'na fa'ilun saboda haka idan aka ce badi'u samawati wal ardi al-badi'u yana nufin al-munazzimu wal-fatiru kaga kenan akwai wadanda ke fassara al-badi'u da al-fatir amma bai inganta ba babu shakka da larabci idan aka ce al-mubdi'u shine man yunshi'u san'atan ala ghairi misali wanda ya kirkiro abu da can babu shi to zaka iya bambanta tsakanin al-fatiru da al-badi'u menene al-badi'u al-badi'u shine wanda ya tsara wato wanda ya kirkiro saboda al-munazzim tsari yayi idan aka ce al-fatiru wanda ya tsaga halittar ya fitar da shi a aikace kaga kenan akwai mai zanawa akwai mai ginawa a cikin mutane a ce wane ya zana gida wanda zai zana gidan daban ne wanda zai gina gidan kuma fa daban ne to sai Allah ya hada su duka in aka ce badi'us samawati shi ya tsara halittar sama da kasa shi ya tsara kafin ma a gina idan aka ce mai gina halittar samai da kasa din fa mai fitowa da shi shine al-fatiru na haka manyan siffofi ne na Allah tabaraka wa ta'ala to abu na biyu da zamu lura waɗannan siffofin na Allah guda biyu ba su zo a matsayin suna ga Allah ba saboda ka ba sunan Allah ba ne siffofi ne ai kaga an ce alhamdulillah godiya ta tabbata ga Allah an riga an faɗi waye Allah to sai aka faɗi siffar Allah
siffan Allah badi'us samawati wal ardi mai kirkiro halittan samai da ƙasa ko a ce fatiris samawati wal ardi mai tsaga halittar samai da ƙasa a shi kaga siffa ce ta Allah don haka wannan yana ana sashi a cikin sifatullahi al-mudafa sifatullahi al-mudafa saboda haka ba za ka kira Allah al-fatiru kawai ba idan ka kira Allah al-fatiru kai laifi me yasa saboda babu inda Allah ya kira kansa al-fatiru sai dai me fatiris samawati wal ardi haka ya kira kansa kuma abinda zai baka sha'awa ba a wuri guda ba ya kira kansa a gurare daban-daban har guda shida a cikin alqur'ani na farkonsu shine fatiris samawati wal ardi nan da muka gani na suratu fatir inda yake nuna maka cewa ba za ka kira Allah al-fatiru ba misali idan za ka sa wannan sunan in za ka dauke shi a matsayin suna domin akwai malaman da suka yadda ana iya sa shi a cikin sunayen Allah ko manyan malamai akwai ibn al-qayyim al-jawziya akwai al-imam ibn al-arabi al-maliki yana littafin ahkam al-qur'an in ka dubi tafsirin wannan aya shi ibn al-arabi ya dauki fatiris samawati wal ardi a matsayin sunan Allah haka kuma ibn hajar mai sharhin sahih al-bukhari waɗannan suna ganin ana iya ajiye al-asma'ul mudafa a matsayin sunaye ga Allah tabaraka wa ta'ala amma babu hujja akai waɗannan ana sa suna cikin sifatullahi al-mudafa ba sunan Allah bane siffofin Allah kuma siffar Allah ba guda ɗaya bace saboda haka lam yasbut min sifatillahi al-husna al-fatir istiqlalan babu kalma ɗaya al-fatir da ta tabbata a sunayen Allah babu kalma ɗaya al-fatir saboda haka kar ka yi laifi idan ma ka yadda ana iya kiran Allah fatir to dole sai ka hada sauran misali abdu fatiris samawati wal ardi in zaka samu danka suna maimakon a ce abdul fatiri ba zai yi ba sai dai me abdu fatiris samawati wal ardi kaga kuma ba haushe ba zai bata lokaci yana kai wancan karshen ba ne ce fatur sai tsaya kawai me dalili saboda wurare sun kai guda shida inda Allah yake hadawa baya rabawa kaga shi kuma musulmi ya zama mai biyayya ba mai saba ma Allah ba a suratul an'ami aya ta 14 Allah ya ce kul a ghayral lahi qul a'allahi attakhidhu waliyan fatirin samawati wal ardi wa huwa yut'imu wa la yut'am qul inni umirtu an akuna awwal man aslam wa la takuna min al mushrikin qul a ghayral lahi attakhidhu waliyan shin wani Allah ne zan rike a matsayin majibinci na fatiris samawati wal ardi kaga Allah bai ce fatiru kawai ba yanda ya faɗa a farkon suratu fatir alhamdulillah fatiris samawati wal ardi haka ma ya faɗa wancan ayan sai ya ce fatiris samawati wal ardi mai tsaga halittar samai da ƙasa wa huwa yut'imu shi yake ciyarwa wala yut'amu ba a ciyar da shi qul inni umirtu an akuna awwala man aslam Allah ce ka gaya musu am min umurni in kasance na farkon wanda ya mika wuya ga Allah wala takuna min al mushrikin kar ka yadda ka zama cikin mushrikai wato ashe yana da kyau mutum ya rika duba girman Allah in kana tunanin girman Allah ba dama ka saba mishi ba shi yasa nan yake cewa a ghayral lahi attakhidhu waliyan wannan Allah zai rike a matsayin mai jibinta na waye Allah yace fatiris samawati wal ardi kaga yayi tunanin girman Allah Allah nan wanda ya tsage halittar sama da ƙasa Allah nan da yake cewa ba a ciyar da shi a ce in bar shi in rike wani abu shi zai taimake ni shine sai Allah yace a karka yadda ka zama cikin kafirai to sannan ka dubi suratul shura aya ta 11 nan ma Allah bai raba kalmomin ba
يجي فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Daga suratu shura aya ta 11 nan ma dai Allah bai kira kansa fatiru ba bai raba kalmomin nan ba fatirus samawati wal ardi Allah wanda ya tsaga halitta samai da ƙasa ja'ala lakum min anfusikum azwajan Allah nan shi ya saka muku ma'aura daga jinsin halittar ku wa min al an'ami haka nan dabbobi su ma azwajan Allah ya sa musu ma'aura daga jinsin halittunsu. Taka ga kowane jinsi akwai maza akwai mata. Kowane jinsi. Shi yasa Allah ya ce min anfusikum yazra'ukum fihi laysa kamislihi shay'un babu abinda yake kama da misalin Allah tabaraka wa ta'ala wa huwa samiul basir. Allah shine mai ji, Allah shine mai gani. Kaga nan ma Allah ya tabbatar da fatiru yana hade da as-samawati wal ardi. In ka dawo labarin annabi Yusuf alaihi salam annabi Yusuf da ya tashi addu'a ga Allah wanda ya nuna maka annabawan Allah suna da ilimi annabi Yusuf da ya tashi babban addu'a a lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi mulki sai ya ce rabbi qad ataitani وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين النبي يوسف عليه السلام وندن ينا سورة يوسف آية تدريد دعا Annabi Yusuf ya ce Rabbi ya Allah qad ataitani min al-mulki ka bani kyauta na mulki ka bani wani matsayi na mulki wa allamtani min at-ta'wil al-ahadith ka koya min abin da ya shafi fassarar mafarkai kaga yana tabbatar da ni'imar da Allah ya masa wannan ya nuna maka duk annabawa suna da sanin tauhidi saboda me la in shakartum la azidannakum da farko kafin ka roki Allah ka fara nuna ma Allah ka ji daɗin wanda ya baka amma kar ka koma faɗa ga Allah Allah shekara 10 kenan ina roƙon nan ban samu ba to sai kai shekara 20 baka samu ba amma za ka nuna wanda ya baka ka ce na gode to ka gode ma Allah shine abinda annabi Yusuf ya yi ya kirga ni'imar da Allah ya bashi Allah ya bashi mulki ya bashi ilimin fassara mafarki to sai kuma yayi tawassuli da wani girman Allah yace fatiras samawati wal ardi wanda ya kago halittan samai da ƙasa kaga yana kirari ga Allah kenan dama haka ake so kafin ka roki Allah kai kirari ga Allah kai yabo ga Allah ka bashi siffan da ya tabbatar ma kansa a cikin alqur'ani ko a hadisin manzon Allah sannan sai annabi Yusuf ya ce anta waliyi kai ne mai jibincin al'amari na fi duniya wal akhira duniya da lahira nan ma yabo ne ga Allah nan ma godiya ce ga Allah annabi Yusuf yana cewa duk wata ni'imar da na samu a duniya kai ka bani na lahiran ma kai za ka bani wato yana cewa Allah ka sani ba ni da mai mun in ba kai ba to shine sai a ƙarshe ya roƙa yace abinda nake roƙonka tawaffani musliman ka karɓi raina ina musulmi wa alhiqni bi salihina kuma ka haɗa ni da mutanen ƙwarai mu ma Allah ka amshi rayukan mu muna musulmai kuma Allah ka haɗa mu da bayanka na ƙwarai in mun mutu wannan ba wai annabi Yusuf alaihi salamu kadai ba in ka dubi addu'an nan da annabi Yusuf ya yi babu shakka annabi Yusuf ya yi tawassuli da wata siffa ta Allah wannan siffar ita kadai tawassuli da ita me siffan fatiris samawati wal ardi ina addu'a kaga ya nuna cewar annabi Yusuf ya san wannan siffan
tana da girma daga cikin sifofin Allah tunda har gashi yana tawassuli da ita ko ba shi kadai bane dan in ka matsa gaba daga suratu Yusuf zaka taho suratu Ibrahim a suratu Ibrahim aya ta 10 Allah ya tabbatar mana duka manzannin Allah sun san da wannan siffa قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى تريد أن تصل إلى أجل مسمى قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا كائن ما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان fatuna bi sultanin mubin kaga wannan ya nuna ba annabi yusuf alaihi salamu kadai ba duka manzannin allah sun san da wannan don abinda allah ya faɗa kenan a suratu ibrahim qalat rusuluhum manzanni kab suka ce afillahi shakkun yanzu akwai shakka game da allah in ji manzannin allah har ana iya shakkan akwai allah to shine suka nuna dalili babban dalili wanda yake nuna maka akwai allah shine duniyar kanta ai ba za ta yi kanta ba ko to sai suka bada wannan siffa fatiris samawati wal ardi wanda ya kirkiyo ya tsaga halittar samai da ƙasa kaga kenan wannan siffa ce mai girma wanda hatta manzannin Allah suna amfani da wannan siffa ta wajen kiran mutane a nuna musu gaskiya su gane cewar akwai Allah tabaraka wa ta'ala yad'ukum liyaghfir lakum kuma shi Allah nan yana kiranku ne don ya gafarta muku min zunubikum game da zunubanku wa yu'akhirukum ila ajalin musamma ya jinkirta muku har zuwa ga wani lokaci da aka ayyana qalu amma duk da haka wadancan kafirai suka ce in antum illa basharun misluna ku dai mutane ne kamar mu turiduna an tasudduna amma kana ya'budu abauna kuna so ne kawai ku raba mu da abinda iyayenmu suka bauta musu fa'atuna bi sultanin mubin ku zo mana da hujja mabayyaniya ba wai hujja ta harsashe ko theory ya aka yi aka halittar sama da ƙasa ba muna so mu ga zahiri ku nuna mu'jiza wannan siffa ta Allah yanda duk ta zo a cikin alqur'ani zaka ga hakan nan take zuwa a hade saboda haka shi kansa manzon Allah in ka dawo suratu zumar aya ta 46 Allah ya yi umarni ga annabi Muhammad ya rika tawassuli ga Allah da wannan siffa a cikin alqur'ani ya ce masa qulillahumma fatiras samawati wal ardi aliman ghaibi washahadati anta tahkumu baina ibadika fima أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون هذا الله ده كنسا يكي أمرني غا نبي محمد صلى الله عليه وسلم الله ده كنسا يكي مع النبي قل اللهم قل كتي هذا الله ينا كويا مع النبي الدعاء الله ينا كويا مع النبي صلى الله عليه وسلم إذا زي الدعاء كتي اللهم يا الله فاطر السماوات والارض هذا شيء نفرقه النبي عليه التوسل ده وانا صفة الله مي تاغ هلتر سمي ده قسا عالم الغيب والشهادة الله مسن قوي مسن ابن ده يبين انت تحكم بين عبادك كيني زاك يحكم شا زكان باينك فيما كانوا فيه يختلفون كما ده ساباني ده سكي wallahi in ka dubi alqur'ani duk inda aka ce Allah ya ce ma annabi kai kaza to insha Allah sai ka samu hadisi da suke tabbatar da annabi yayi kaga wannan ayar Allah ya ce ma annabi ka ringa tawassuli da wannan siffa ka rika tawassuli da fatiras samawati wal ardi to sai da aka samu hadisi daban-daban daga sahabban manzon Allah
wallahi suka tabbata sai da manzon Allah yayi abinda Allah ya umurce shi annabi bai taba saba ma Allah ba Allah ka samu iya koyi da shi akwai hadisin Aisha Aisha tace idza kana idza qama min al-layl idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi zai yi sallah a cikin dare iftataha salatahu zai bude sallarsa du'aul istiftahi kenan bayan kabbara zai gabatar da wannan zikiri Allahumma rabb jibril a wata riwayar Allahumma rabb jibril wa mika'ila wa israfila فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون النبي زي فدوانا إن يتاشد الدر زي قيام الليل زي عبادة يند الله يمس أمرنن ننهك زي فدا قل اللهم كتي اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون أي الله يتي قل سيدي كي كرشان آية كو تو أنا يبديت آية بشي ما سيدي كي كرشان آية فاركوان صلى ديتي اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون وسنة سيقارى داء الدعاء أي ميه كمر دتسا الله يتي كاريك أيوم ونن الدعاء الله يفدا يفدا أكارشي يناتي و أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون الله شي زي يحكنشي قمد سحباني دا أكسام وزكان متاني wato Allah yana koya ma annabi ya rika yin wannan addu'a ya tabbata koda an samu sabani shi annabi yana gefan gaskiya shine abinda Allah yake nufi da ya karantar da manzon Allah wannan addu'a da ya masa wannan umarni Allah yana nufi ka rika yin wannan addu'a saboda a ranar kiyama Allah zai hukunci a tsakanin mutane duk inda aka samu sabani duk inda aka samu sabani na addini na aqida da sabani ta mu'amala Allah sai ya hukunci a tsakanin mutane musamman sabani da shafi aqida ko ba wai tsakanin addinai kadai ba hatta a tsakanin mabiya addini daya sai Allah yayi hisabi a tsakani wannan yazo ta hadisin sayyidina Ali bin Abi Talib saboda ka ce maka wannan yana dariqa kaza wannan yana kaza wannan yana kaza wallahi ba ma barin filin hisabi sai Allah ya faɗi mai gaskiya to shine Allah ya koya mu annabi wannan addu'a saboda me duk sa'ilin da aka tashi hisabin nan annabi zai tabbata yana gefan gaskiya bai taba kuskure ba idan kana wannan addu'a idan kana yin wannan addu'ar da Allah ya koya wa annabi Muhammad to insha Allah dai inda rigima ta zo baka taba bacewa dai inda aka samu sabani Allah zai fidda kai Allah zai dora ka a gefan gaskiya duk wanda ya rike wannan addu'a abinda Ibn al-Qayyim Juziyya ya faɗa kenan a littafin sa Iqasatul Lahfan a juz'i na biyu shafin 121 yace ya lura da malamin sa Ibn Taymiyya inji Ibn al-Qayyim Juziyya kasirar du'a'i bi zalika Ibn Taymiyya saboda ya samu abokan hamayya a rayuwarsa sosai an yi jayayya da shi akan addini mai tsananin gaske to sai Ibn al-Qayyim Juziyya ya ce na lura da malamina babu addu'a da ya rike a rayuwarsa kamar wannan saboda me Allah ka tabbatar ina gefan gaskiya domin wani lokaci ba za ka gane ba idan shedan ya tafi da mutum ya yi zurfi wallahi sai ka dauka kana gefan gaskiya alhali halakakke ne kai shi yasa idan za a koya ma annabi wannan addu'a ka gaya min malamin da baya bukata annabi Allah ya ce ka rika yin wannan addu'a saboda ka idan annabi ya yi wannan addu'a a sallah to sai annabi ya kara da cewa ihdini limakhtulifa fihi min alhaqqi bi iznika Allah ina roƙonka duk abin da dan adam ya saba masa akan gaskiya to ina roƙonka ka shiryar da ni ka dora ni akan shiriya
بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم saboda kai Allah kana shirye da wanda kaso zuwa ga tafarki madaidaici hadisin yana sahihu muslim babu du'a fi salatil layl kuma annabi yana wannan addu'a ne idan ya taho qiyamul layl hadisi na 770 hadisin ingantacce ne hadisi ne da ya kamata a ce mun rike shi da kyau musamman a wannan rayuwa ta mu saboda sabani da ake yawan samu duk sa'ilin da mutum ya rike wannan addu'a to ana fatan Allah zai mai kariya mutum ba zai bace ba Allah ka tabbatar da mu akan gaskiya ba kuma Aisha ne kadai ba akwai sayyiduna Ali ibn Abi Talib Allah ya kara masa yarda shi ma akwai riwayar hadisin da ya kawo kana idza qama ila salati kana idza qama ila salati idan annabi ya miƙe zai yi sallah to kaga wannan sallar sayyiduna Ali bai nuna cewa ta nafila ce ko farilla ba amma akwai riwayoyi da suke nuna cewa sallar nafila ce annabi yana wannan addu'a tana cikin addu'o'in buɗe sallah masu tsayi zai ce wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana min al-mushrikin kaga tawassulin da manzon Allah yake hatta a cikin wannan sallah sallolinsa kafin annabi ya fara sallah zai tawassuli da wannan siffa ta Allah inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana min al muslimin allahumma antal maliku la ilaha illa anta انت ربي وانا عبدك ظلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنوبي جميعا انه لا يغفر الذنوب الا انت واهدني لاحسن الاخلاق لا يهدي لاحسنها الا انت واصرف عني سيئها انه لا يصرف عني سيئها الا انت آمنت بك تباركت وتعاليت أستغفرك وأتوب إليك كاغنت دا تساي منزو الله زي يتا الله كسام إيقوي دا منزو وانا حديث ما ينا صحيح مسلم كاتاش بك ما يسلم بوانا الدعاء چي اكي شمفت علي حديث ينا صحيح مسلم باب الدعاء في صلاة الليل وقيامه الإمام مسلم سيكاو حديثا أجيري ديكاو حديثا عائشة sai kawo hadisin sayyiduna Ali kowannan su yana tabbatar da annabi yana tawassuli da Allah da wannan siffa fatiras samawati wal ardi sannan akwai hadisin Muhammad bin Maslama yace inna rasulullahi kana idza qama yusalli tatawwu'an wannan ya nuna cewa kowace nafila idan annabi zai yi ta yana iya yi mata wannan addu'a kafin ya fara yin ta wato shine du'aul istiftah الله أكبر كبرا هرما سيمي كافن أفار كراتم فاتحة سأنبي يتي وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك إلا إياك كاغا wannan ya so yi kama da hadisin sayyiduna Ali ibn Abi Talib amma a hadisin sayyiduna Ali manzo Allah yana cewa wa ana yace wa ana minal muslimin wa ana minal muslimin amma a hadisin Muhammad bin Maslama manzo Allah yana cewa ana awwalul mu'minin awwalul muslimin to kaga ba za ka yi aiki da wannan ba sai ka canza me yasa saboda ba kai ne na farko ba annabi shine na farko ba shakka amma idan kai ne za ka yi wannan addu'a to ba za ka ce wa ana awwalul muslimin ba ba kai ne na farko ba sai me sai ka dauko hadisin sayyiduna Ali shi yafi dacewa wa ana minal muslimin ni ina cikin musulmai amma babu shakka manzon Allah shine na farko saboda haka wancan kalma ta dace da shi amma kai ba kai ne na farko ba saboda haka kalmar ba ta dace da kai ba saboda haka wannan sai an cire ta
سيكاو من المسلمين وندياته روايه سيدنا علي بن ابي طالب كما اتما ان روايه انغانتاتشيا تشي روايه محمد بن مسلمه تنا صحيح النسائي حديث 897 سينا هدو حديث عبد الله بن عباس عبد الله بن عباس شيما حديثن سا ينا كما ده حديث سيدنا علي tunda shi ma Abdullahi ibn Abbas yakan kwana a gidan manzon Allah a wajen innarsa maimuna Allah ya kara mata yarda saboda haka ya ga yanda annabi yake salla ya ba da labari kana rasulullahi idza qama ila salati min jawfil layli idan annabi tashi a cikin dare zai yi salla sai ya ce wajjahatu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan وما انا من المشركين اللهم لك الحمد انت نور السماوات والارض ومن فيهن ولك الحمد انت قيام السماوات والارض ولك الحمد انت رب السماوات والارض ومن فيهن انت الحق ووعدك الحق ولقاؤك الحق والجنة حق والنار حق والساعة حق اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت أنت إلهي لا إله إلا أنت wannan hadisin Abdullahi ibn Abbas kaga ita ba dai sai da annabi ya fara da wajjahatu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda duk dai aiki da annabi yana aiki da umurnin Allah umurnin da Allah madaukake masa ya rika tawassuli da shi da wannan siffar tashi to sai na karshe hadisin Jabir shi kuma hadisin Jabir fa yana ba mu labari cewa idan annabi zai yanka ragon layya sai ya karanta wannan farkon surar nan kaga duk yana karantar da mu muhimmancin abin wato annabi yana da hanyoyin isar da sakon Allah ba sai ya nace mana ba ba sai ya nace yana fada kuma yi da hankali game da sifofin Allah a'a sai manzon Allah ya kama yin abin a cikin sallah ai in kai masoyinsa ne zaka yi tunani me yasa manzon Allah yake yawan fadin fatiras samawati wal ardi idan kai tunani sai ka koma alqur'ani sai ka ga shi Allah ne ya ce saboda haka manzon Allah baya saba ma Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho zai yanka raguna guda biyu zabaha yawmal idi kabshaini inji abdullahi ibn inji jabir thumma qala hina wajjahahuma lokacin da aka juya ragunan zuwa ga alqibla wannan yana cikin dalilai da suke nuna yanka ana yin ta ne ta alqibla da aka juya fuskar zuwa ga alqibla sai manzo Allah ya ce wajjahatu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana min al-mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin kaga idan zaka yanka ba zaka ce awwalul muslimin ba kai ba kai ne na farko ba zaka ce wa ana minal muslimin sai manzon Allah ya ce bismillahi wallahu akbar allahumma minka wa laka min muhammadin wa ummatihi kaga wannan ita ce addu'ar da manzon Allah ya karanta in zai yanka ragon layya kuma annabi yana ya yanka wadannan raguna guda biyu a madadinsa da madadin wanda ba shi da hali na al'ummarsa a wancan lokaci hadisin isnadinsa yana da kyau wanda yana takharijul mishkat hadisi na 1406 baya ga haka ma akwai hadisin abu huraira akwai hadisin abu huraira wannan hadisin abu huraira kuma ya taho da riwayoyi daban-daban ba ma shi kadai ba akwai riwayar abdullahi ibn amrin tana sahihul jami'i sagir hadisi na 7813 akwai riwayar ka'ab bin asim al-ash'ari tana sahihu tirmidhi hadisi na 2798
yana sahihul jami'i sagir hadisina 4402 a lokacin da sayyiduna abubakar ya taho ya samu manzon Allah ya rasulullah murni bi shay'in aquluhu ya rasulullah kai min umarni koya min addu'ar da zan rika yinta idza asbahtu wa idza amsaytu da gari ya waye haka kuma idan na samu yammaci wato duk safiya duk yammaci sayyidina abubakar yake cewa manzon Allah ka koya min addu'a da zan rika yinta da safe da yamma sai manzon Allah yace kai ka rika yin wannan addu'a shi yasa addu'an ta zama sunna ce yana daga cikin addu'o'in da ya kamata musulmi ya rike kar ya bar su اللهم عالم الغيب والشهادة فاطر السماوات والأرض رب كل شيء ومليكه أشهد أن لا إله إلا أنت أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه وأن أدوار النبي مسمى النبي يقوى يا مسيدنا أبو بكر الله يكرم مسيرنا كما دمت من ذلك وأن الدعاء ما لم يسكت سبب البركة أنت saboda albarkanta duk wanda ya rike wannan addu'a duk zanubin da yake Allah zai taimaka ya bari saboda kai sa koyan addu'an yana da muhimmanci zaka yi da safe kai da yamma akwai lokacin kwanciya kuma illa dai wannan riwayat da muka karanta ba ta zo da wannan lafazin ba wato zaka yi da safe kai da yamma yana daga cikin addu'o'i da ake cikin azkarus sabahi da kuma azkarul masa'i kafin rana ta kullo kafin rana ta buya haka nan in ka zo zaka kwanta kai bacci kafin bacci ya dauke ka kai wannan addu'a to wannan shike sa mutun ya samu kyakkyawan karshe ya zaman to tafiyar ka lahira ta zo a cikin sa'a Allah ka samu dace da wannan sifa to dan haka in muka dawo tafsirin mu alhamdulillah fatiris samawati wal ardi godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kirkiro halittar samai da kasa sai mu ci gaba جاعل الملائكة الله وند يسني ملائكة رسلا سكا زمنتو من زننسا أولي أجنهة ما سفكا في كي مسنا ببيو وسلاسا أكو أكو ورباء وسهر هدو يزيد في الخلق ما يشاء الله يناك آري أهل التساء يناك آري أبين ديسو إن الله على كل شيء قدير للي الله بيكوني أكن دكان كومي anan babu abin da yafi illa kawai mu karanta bayanin ibnu kutayba ad-dinawari Allah ya masa rahama ibnu kutayba ad-dinawari yana cikin malaman farko shekarar sa 1168 rabonsa da duniya amma cikin ikon Allah da yake littafin sa akwai albarka har yanzu littafin ana samu ba su ma da wahala daga cikin akwai wani littafi guda da ake kira ta'awilu mukhtalafil hadis شافي نا ريبيو دا سبعين دا تاكوس يتي والذي نذهب إليه فيه مو أهل السنة فصارا دا مكي موانن آية إتتي أبن دا الله يكي كارن تدم أن ملائكة الله تعالى ملائكة الله ينا دا وصوها لتوان دا ملائكو أنا كرسو ملائكو شيسا الله يتي جائل الملائكة Allah shi ya sanya mala'iku suka zama masu kai sako mala'iku aikin su shine kai sakonnin Allah tabaraka wa ta'ala su wadannan mala'iku fa shine Ibnu Kutayba yace aqidat ahlus sunna an yarda ruhaniyuna ana kiran su kamar da Hausa zaka da cewa raufanai wato ana nufin wadanda ruhi kadai ke gare su ar-ruhani منصوب الى الروح نسبه الى الخلقه حالتر ملائكه كانهم ارواح وتو كما رايوكا ني كدي لا جفف لهم باسو دا غانغان جيكي با كمر دان ادم بدي كاغا دا ملائكو دا الجنو سنا دا راي حالتر سو رايوكا ني بابو غانغان جيكي اما شي دان ادم فا سي الله يا باشي راي يا باشي غانغان جيكي muna da rai sannan kuma muna da jiki amma su mala'iku ba su da jiki yace wannan aqidar ahlus sunna ne wajibi ne ka gaskanta wannan fatal haqu hal absaru idan aka ce ba su da jiki kaga kenan ido ba zai iya gani ba
saboda ido yana iya ganin jiki ne ba ruhi ba inda a ce idan dan adam yana iya ganin ruhi da kaga ran dan adam dan uwanka amma har yau babu wanda yake iya ganin ransa ba za ka ga ranka ba kuma baka iya ganin ran wani wala uyuna laha ka gairina saboda haka tunda ba jiki ne da su irin na mutane ba aqidar ahlus sunna ita ce ka yadda ba su ma da tsarin halittar irin namu ba iri ɗaya bane ba ma iri ɗaya bane saboda haka ba su da idanu irin namu suna da idanu amma ba irin namu ba wala abasharaka basharatin ka abasharina ba su da fata irin da muke da fatu a jikunan mu walasna na'lamu kaifa hayya'ahumullahu ta'ala ibn kutayba yace mu ba mu san yaya Allah ya tsara su ba ba mu sani ba لأن لا نعرف من الأشياء لا نعرف من الأشياء إلا ما شاهدنا saboda tsarin halittar mutum baya iya sanin abu sai wanda ya ganshi sai abin da ka gani da idon ka zaka iya sanin shi wa illa ma ra'ayna lahu misalan to tun da yake ba mu taba gani ba fa ashe kaga a duk duniya ba abin da zaka ce wannan yayi kama da mala'ika babu abin da zaka kamanta shi da mala'ika وكذلك الجن تبا ما سو كدي با هكذا الجنود الشيطان هي ارواح لا نعلم كيفيتها الجنو سوما رايوكا ني غري سو saboda haka ba mu iya kamanta yanda halitta su take wa innama nantahi fi sifatiha ila haythu ma wasafa Allah azza wa jalla lana wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam saboda haka iyakar inda za mu tsaya shine inda Allah ya tsaya da bayani iyakar inda zamu tsaya shine inda annabi Muhammad ya tsayar da bayani yanzu kaga kamar wannan aya Allah madaukake yace alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tsaga halittar samai da ƙasa ja'ilul mala'ikatu wanda ya sanya mala'iku rusulan manzanni masu kai saƙonni uli ajnahatin kuma suna da fukafukai Allah yace fukafukan kuma ba ɗaya bane akwai masu biyu akwai masu uku akwai masu hudu sun makala sai yace yazidu fil khalqi ma yasha Allah yana ƙara abin da yaso ga halitta inna Allah ala kulli shay'in qadir me ya kamata iya inda Allah ya tsaya sai mu tsaya saboda misali aka ce ai wani aljanin yana da fuffuke sun kai miliyan 1 a ina ka gani in ba Allah ne ya faɗa ba to fa sai idan annabi ne ya faɗa in ku Allah bai faɗa ba annabi bai faɗa ba kai masa ƙarya wanda yayi ma Allah ƙarya ko ba shakka mako masa ba dace kyau ba shi yasa ibnu kutayba yace mu tsaya nan tahi fi sifatiha ila haythu ma wasafa Allah azza wa jalla lana iya inda Allah ya siffanta mana nan zamu tsaya Allah ya tabbatar mana me yazidu fi tilkal ajniha yana yin ƙari ga waɗannan fukafukan ma ya shawo gurgudan abin da ya so saboda haka babu shakka ba abin mamaki bane a samu mala'ika mai fuffuke 100 ba abin mamaki bane a samu wanda yake da fukafukai fiye da haka illa dai abin da yace mana ma ya shawo abin da ya so to tunda bai gaya mana iyakar fukafukan mala'ikun ba kaga ba za mu sani ba to don haka yasa mudakata anan hakan shine mafi dacewa gare mu Allah yana tabbatar da ikonsa yana tabbatar da karfinsa da mulkinsa shine wanda ya tsaga halittar samai da ƙasa kuma shine wanda ya halicci mala'iku ya maida su suka zama to masu isar da sakonni ga bayinsa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidum majid اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا وجعله الوارث منا وجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا
سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.